Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Iyayen yara ya kamata a kula, a ba da tsaro. Daga zarar in za ku tura yaranku makaranta, ku tabbatar da cewa sun isa ko ba su isa ba. Don Allah ku duba wannan bawan Allah inda ya je yarinyar mutane a cikin keke nafe. Wai ya siya mata abinci tana jin yunwa. Shi ke ne ci gaba da gudanar da harkar da bai dace da ita ba. Masu sauraro yanzu za mu saka muku cikakken bidiyon kamar haka. Wannan shi ne farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka, wato Na Ga Ido TV. Namu so don Allah da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Allah sarki so, abir sona, ke kaɗai kike raina so. Hau sauraro, idan wannan shi ne farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka, wato Na Ga Ido TV. Namu so don Allah da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.